da mu karka yi haka, amma na kafi kowa sanin duk garin nan bafan Iro zai iya kashe ko nawa ne a kansa. Dakata, bari Allah, me ke kokarin aikata haka? Kashkanci zaki? Malam, har in kana yi wa Allah, ka bar ni in kashe kaina. Wani sabo ne dauke da sabon kallon ku, shiri kayacecce don ku aka yi shi masoya kallon fina-finan Hausa. Daga yau Salai, in na ƙara zuwa zan kashe wani, kar ka ƙara hana ni. Ku nema don cire kwarkwatan idanunku. Hanyar da ka biyo ka tawo, ita za ka koma can garin da ka baro shi ne garin Magariya. Ka je ka shiga lungu da saƙo duk inda ka ga Adamu, ka kashe shi. Ka kashe shi! Jaggu! Ya kashe marga da Adamu. Shiri ne mai dogon zango wanda zai na zuwa muku a YouTube channel mai suna Ba Musa TV. To wai dan Allah marka, a hakan shine Ibro yake so ya aure ni? Wallahi marka, kin san ne ai da shishigi. Ai wannan ba shishigi bane, waye waye. Suna na Indo. Wani irin kai ba jini na ba. Allah, mai kam wallahi mai ware Yahuda. Aba Iro wadu munya. Dara Iro. Allah, barki. Ma, na ƙara tuntuban babban magana a auren mu, amma na he ƙara sheda mu yace idan dai kai zan aura idan in tabbata ban yi aure ba. Inda kenan. Ni ko in dai har baki zan aura ba. To gaskiya sai da dangoma ban yi aure ba. Jungudo, DJ, ka bar wannan maganan kawai. Jungudo. Wanda ya dau nauyin shirin Safiyanu Zuma, labari da tsarawa Ishaku Justice, wanda ya bada umurni Muhammad Sani number 1. Garin Magariya shiri ne mai dogon zango, a bibiye mu a YouTube channel mai suna Ba Musa TV domin kallon shirin da wasu shirye-shirye. Yan wasa Adamu Sayyadi, Ismail Tsito, Safiyanu Zuma, Sabiu Baushe, Muhammad Ali, Sabiu Nakowa, Suwai Basubi, Markan Gombe, Habiba Salwa da kuma Aisha Isa. Garin Magariya. Ina cikin damuwa ne. Damuwa kuma? Ni kuma me game da damuwarki? Ni ma kin zo ne kina so ki kashe ni kamar yadda kika sa aka kashe Adamu da Marka. Garin Magariya na nan tafe.